huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Say he is Allah, the one and only, Allah, the eternal, absolute. He beget not, nor is he begotten, and there is none like unto him. Shine ya Muhammad, shine Allah ɗaya, Allah wanda ake nufi da bukata, bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma babu wanda ya daidai da shi. Wannan siffa kenan daga cikin siffofin Allah a cikin addinin musulunci. Bautawa Allah ɗaya ma'ana imani da Allah ƙwaya ɗaya a matsayin mahalicin sammai da ƙasai da dukkan halittu baki ɗaya. Shi ne abin da dukkan annabawa suka kira al'ummatansu a kai. Kiristan Bible ya tabbatar da cewa a Old Testament, a cikin attaurar, Allah ya sanar da Yahudawa siffofinsa. Wannan yana rubuce a cikin Old Testament, Book of Exodus, chapter 20, verse number 1 to 5. I am the Lord their God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Thou shalt have no other God before me. Thou shalt not make unto thee any graven image, or any likeness of anything that is in the heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them. For I, the Lord your God, I am a jealous God. Ni ne Allah Ubangijinku, wanda ya tseratar da ku daga ƙasar Masar, daga gidan bauta. Kada ku riƙi wasu a matsayin Allah sai ni. Kada ku ƙera ko ku suranta wani abu da ya kama da ɗaya daga cikin halittun sama da ƙasa, ko a sararin duniya kan ƙasa, ko a cikin ruwa a ƙarƙashin ƙasa. Kada ku yi sujjada ga komai da ya samu cikin waɗannan. Kada ku bauta wa komai, domin ni Allah Ubangijinka mai kishi ne. Book of Isaiah, chapter 40, verse number 18. Book of Isaiah, chapter 43, verse number 10 to 12. Duk waɗannan ayoyi suna tabbatar da cewa Allah ɗaya ne. Ya sake faɗa a Book of Isaiah, chapter 44, verse number 6. I am the first, I am the last. Ma'ana, huwal awwalu, huwal akhiru, and beside me there is no God. Bayan ni babu wani Ubangiji. Jirgin Nuhu, Volume 1. Our God is one. Ubangijinmu guda ɗaya ne. Ku gaggauta riskanmu tare da Imran Ashir Sharif cikin wannan shiri, domin jin yadda ayoyi da yawa a cikin Christian Bible suke kiran al'umma ga bautawa Allah ɗaya.